شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. دلوك تنجم تلات لابد جيب أنت أروى لم قانا ديا كاسم مصيبة بكرميني ما فرعون بامتمن كريكيني ما to mun kai gaban da ta jefa shi kuma Allah ta'ala ya mata alkawari cewa zai dawo mata da danta kuma zai sanya shi kasance cikin manzanni kaga al'amari ne babba alkawura ne aka jera mata su daban-daban zai dawo sa'annan kuma zai zama to manzo cikin manzannin Allah tabaraka wataala to ta zabi cewa ta jefa shi din ta sa shi a akwati aka dauki yaro aka je kogi irin Nile babban kogi wanda tun a lokacin har yau yana nan aka jefa shi a ciki to yana ta yawo akan ruwa Annabi Musa alayhi salatu wasalam a cikin akwati faltaqatahu alu fir'aun sai mutanen fir'auna sai suka tsinci akwati saboda karfin mulkin fir'auna da ruwan Nile da kasan da ke tattare da Nile duk suna cikin wato ainihin masarautar Fir'auna komai ke gudana ana gani kuma ana kawo Fir'auna labari saboda akwatin da ke yawo akan Roma an je an nemo shi an kawo shi aka tsinci akwati a riwaya daban-daban na malamai cewa ruwan ya kada akwatin har ya kawo shi lambu cikin manya-manyan lambunan Fir'auna ala ayi halin qur'ani ya nuna cewa an dai tsinci akwati ya tabbata tsintuwa kuma wasu waye suka tsinci akwati mutanen fir'auna kaga da wanne ma ya tsinci akwatin ba mutumin fir'auna ba tayi aje a koyo yaron nan dan kada fir'auna ya samu labari amma tunda mutanen fir'auna ne wanda su ana biyan su aiki ana biyan su salari akan hidima wa fir'auna to kaga aiki ya zo daidai kenan suka bude ko suka ga jariri suka bincika suka dana miji kaga abun yanka kenan domin su yi bajinta su samu daraja sai suka kai wa fir'auna cewa ba yara na gida ba har na kan ruwa mun je mun samu mun kawo su saboda haka aka taru ga yaro an kawo akwati kuma a ruwa aka ɗauko shi faltaqatahu alu fir'aun Allah ta'ala ya ce liyakuna lahum aduwan wa hazana sun dauko wannan yaron ne a rashin sani domin wannan yaron zai kasance a gare su maki sa'annan zai kasance abin bakin ciki gare su nan gaba ba karamin yaro suka dauko ba babban mutum suka dauko mai matsayi ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba irin wa'anda aka yayyanka bane shi yasa a cikin mutane wasu sun fi wasu sai kare na ma wani saboda ko bayi da kuɗi ko bayi da kaurin jiki ko bayi da kaza bayi da kaza a wajen Allah ya fi ka babba ne shi yasa ba a so musulmi ya dinga kallon mutane yana kaskantar da su yana walakanta su baka san irin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya mai nabaiwa ba su sun ɗauko shi ne kawai kamar yaran da suka yayyanka to Musa alayhi salatu wasallam ya wuce nan ya ma wuce ogansu fir'auna in an tara su ga baki ɗaya ya fi su ashe da kwan wahala suka yi za su yi bakin ciki za su ga cewa wannan mutumin makiyinsu ne domin su makiyin Allah ne inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin lalle ko fir'auna da mataimakinsa hamana da rundunansu ga baki daya sojoji ne yan security ne masu kawowa ne masu yankawa ne fadawa ne duk masu goyon bayan fir'auna Allah ta'ala ce kanu khati'ina sun kasance wato ainihin masu ganganci masu kuskure masu laifi saboda yanka yaran mutane kare da suke yi wannan ya isa a basu wannan daraja na'am surat al-qasas verse 8 we started a new surah yesterday and we read up to verse 7 of the surah where Allah subhanahu wa ta'ala started telling us about Musa alayhi salatu wa salam and his confrontation with Fir'aun. When he was born,
at that dangerous moment when male children were being slaughtered, Allah Most High gave an altar, two alternatives for his mother, either to freely breastfeed him, Allah the Most High ensure him security, or else if she feared, then let her put him inside a box and throw him inside the river Nile. Allah the Most High gave her assurance that she should not fear. He will protect him and he will certainly bring him back to her alive, and he will make him among the among his messengers. So now Musa's mother, from all indication, chose throwing him inside the river. This indicates that she had feared that if she continued to remain with Musa breastfeeding him, then certainly Fir'aun and his people will come, confiscate him from her, and in the end they will slaughter him. Therefore she preferred that let her throw him inside the river because of her iman in Allah the Most High. So she threw him inside the river. Then فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ, another danger. River continued flowing, and then it pushed the box to its bank, at the river bank, and then Musa alayhi salatu wasalam was picked by the people of Fir'aun. This is clear indication that Fir'aun had total control of the land, of the airspace, and also the sea. You can say, maybe by the modern term, that the naval officers of Fir'aun picked Musa alayhi salatu wasalam because they were parading. They were making surveillance around River Nile to ensure that no threat against the government of Fir'aun was found. And in case of these issues, like trying to hide babies like Musa, they will never be saved. Therefore, they will still fall in the hands of Fir'aun. They picked him, لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًا وَحَزَنًا, for him to be a cause of, to be an enemy for them, and also Hazana, cause of grief. Not knowing that Musa alayhi salatu wasalam, or that baby, was not an ordinary baby, the type they used to slaughter, rather a great personality, and also a messenger of Allah, who will be the one to topple the government of Fir'aun as he was fearing. Inna Fir'auna, Allah says, certainly Fir'aun, the enemy of Allah, and Haman, his deputy, wa junudahuma, and their soldiers, kanu khati'in, they were deliberate sinners. They committed deliberate sin. If not deliberate, why slaughtering a baby with no atom of mercy or sympathy of a soul? They slaughtered as many as possible, but this baby they picked was not an ordinary baby, a great personality who will in the end topple the government of Fir'aun. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك, لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. دائما شيء الله موسى عليه الصلاة والسلام ببم متنى أولاً الله تبارك وتعالى yana ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa. Bisa irin matsayinsa, Annabi Musa ya yi magana da Allah kai tsaye, babu wani tsakaninsu da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Annabawa daraja-daraja ne suke da shi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Daga cikinsu akwai wanda ya yi magana da Allah ta'ala kai tsaye, shi ne Musa. Allah ta'ala ya ce, kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana zance na kai tsaye da Annabi Musa, babu wani tsakaninsu. Shi yasa ake ce mashi kalamullah, shi magana ce da Allah tabaraka wa ta'ala, ba ƙanƙanin bawa ne ba, cikin bayi.
ba kankanin annabi bane cikin annabawa to saboda haka da suka dauke shi suka kawo shi fada domin samu yabo da lamba na girma aka tara jama'a aka nemo first lady na wannan lokacin matan fir'auna ita kuma tana da imani Asiya Allah ta'ala ya kara mata daracin kabarinta shi yasa wani lokaci sai ka samu ana gwamutsai wasu daban da wasu amma duk ana tare kamar da fir'auna take yake tare da matarsa Asiya Allah ta'ala ya ce wa qalat imra'atu fir'aun ita matan fir'auna tace wato ita Asiya kenan bayan an taru an bude yaro an yi bayanin yanda aka dauko shi kaga ba abin da ya saura illa yanka da kuma ba da award girmamawa ga wanda suka yi wannan aiki na kawo wannan jariri wanda yake so ya kukuta tace qurratu aynin li walak la taqtulu kada ka kashe Musa ka bar shi ya zamanto sanyin ido gare mu wato abinda idan mun kalla zamu dinga jin dadi wannan jaririn to kar a kashe shi ka san mata suna da matsayi babba a wajen mazajen su musamman manyan mutane da kake gani yawancin su matan su suke ba su umarni kaga mutum babba ne ana jin tsoron sa amma a gidansa can shi kuma yana tsoron hajiya kuma abin ya fi shafan manya da masu kuɗi da malamai da masu faɗi aji shi talakar shi da an bugawa ake da shi ana fama da cifa ne ba wani rigima da za a mashi fata ake dai ya dai samu abin da za a ci amma wancan an riga an samu abin da za a ci abin da za a sha abin da za a kwanta maimakon a tsaya a ibada sai a tsaya ana rigima ana gaba ana ƙiyayya ana danniya da yawa cikin manya da za su gaya maka tarihin gidansu abin da suke ciki sai kai walima na murnan abin da kai kake ciki a gidanka kar ka ga mutum babba ne ko a soja ko a wani abu musamman ma waɗanda ake ganin suna barazana wa mutane da ɗamara a gidajensu ita ce mai ɗamara to fir'auna ba ya iya karya dokan abin da Asiya ta faɗi domin ba wanda ya isa duk waziransa ya dube shi ya ce a bar wani yaro babu shi shi karan kansa ba zai kwana ba amma ta ce da fir'auna kai tsaye la taqtulu kada kashe shi wannan ibaran kadai yasa fir'auna yarsa inda zai da Musa ba wai dan cewa wai dan ya kalle shi sanin ido ba a babu shi umurni ne la taqtulu Allah ta'ala ya baka iyali mai sauki gwamma kai ta rigima da mutane a waje akan ka ta rigima da ita tana baka umurni isosin da zaka ji na wahalhalu da maza ke sha da matan su manya abin ba ya girguwa to shikenan da ta bada wannan umurnin ta kuma tabbata dalilinta amma wannan ba shine dalilin ba wannan umurnin ta bayar shine matsala ga fir'auna asa an yanfa ana cikin dalilai kuma ta kara da cewa muna fatan ya amfane mu fir'auna yana bukatar wani amfani a wajen wani yaro ba bukata asa an yanfa ana muna fatan ya amfane mu aw natakhidahu walada ko kuma wurke shi dan mu fir'auna yana ransa da wani da ai ba abin da ya dame shi ba kenan kaga duk dalilan da ta kawo dalilai ne ba dalilai ne ba amma ita din ita ce dalilin maganan sanyin ido maganan abin nan a rike shi da maganan cewa ya amfanar da fir'auna bai san wannan ba shi sa su mata ba su da karfi na jiki na fito a buga amma suna da abubuwan da suke amfani da shi na karfi su kare lagon mai karfi kuma ta kare kuma kai ta neman tsari daga kullakullan su saboda idan sun kulla shi dan karan kansa idan ya duba sai ce wannan abun ya kullu to saboda haka shi fir'auna wa'annan dalilan gaba ɗaya da aka ambata ba su bane a gaban sa abin da ke gaban sa hajiya ta ce idan na wata cin a ce mata hajiya din tunda mai imani ce ta ce ba za a kashe Musa ba to kuma daman na kusa da shi duma suna sun sani sun san matsayinta wayannan waziran da kake gani su ya kai komo sun san matsayin hajiya a gidan
akwai wani babban mutum a ma'aikatarsa aka caccanza ma'aikata a department ɗinsa ma'aikatarsa ɓangarensa shi ne babba to da aka caccanza ma'aikata wani cikin ma'aikatansa na ƙarƙashinsa baya son canjin da aka yi kai tsaye buga mu hajjiya waya yake kin ji an yi wani kwaskwari ma ni a banna inda nake tace zauna a wajen kar ka motsa to kaga abu ya kare to wanda ke kulawa da canje-canjen ma'aikatan wato mataimakinsa ne ba shi ba wannan ba tatsuniya ba ne sai ka shi mataimakin nasu da ya zagaye kowa ya canza sai shi saboda wanda za su karɓa ma juna ya zo shi kuma bai tashi ba ya aka yi ranka yi ba magana rahe ranka yi shi kenan sai ta buga wa oga ta ce ya sake buga mata shi a ranki ne har yanzu ba ana damuna ke ta buga wa mai gidan nata ta ce da shi wane an ce an yi canji sai ka bar shi a inda yake ya ce to ki bari mana sai na zo gida kenan din aka bari aka sake dawowa na uku a sami aka ce ya baka wannan ba ya sake buga mata ta sake buga mai ta ce ba ka ce za ka bari sai an zo gida za a tattauna ba tun ba a tattauna ba ka sake ɗaukar mataki a kansa ka ga hajjoyin da haka suke musulmi ne fa mai sallah sosai mai taimaka ma addini amma saboda babba ne ita ce babba a gidan har ma'aikatansa ita ke cewa ga abin da za a yi iko na Allah ta'ala wannan wayan na uku da aka buga da aka ce mashi to ai za ka dawo gidan sai ya tsorata wannan mataimakin nasa da yake shi kuma ɗangaren matan da su ne shi ya raka shi gida nan da ba zai shiga gidan ba aka je aka kwankwasa ta ki buɗe sanda shi wannan ya yi magana na'ibin nasa ya ce haba wance na yi rakiya na rako mai gidanmu sai ta buɗe ta ce ka ci arzikin wanda ya rako ka ina mai gida a nan wani to yawanci manya suna shan wahala da iyalansu suna shan wahala ba ƙani ba ga daula ga mulki ga godiya da ya kamata a yi amma barar da shi ake to shi sa Allah ta'ala ba mu kisan fir'auna duk wannan barazanar da fir'auna yake yi to hajjiya ita ce oga dan ita ce sanadiyan da Allah ya amfani da shi na Musa ba wani bai mai taɓa shi aka ce fir'auna ya so ma lissafi daban-daban cikin jama'a yaya zai da Musa ga umarni an bayar ga jama'a sun ji aka ga ma abin kunya ne to amma duk waziran sun sani cewa in ce magana ba za a tsallake ba Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa hum la yashuruna a lokacin da take wannan bayanin su ba su san wane ne matsayin annabi Musa ba ko ita da take wannan bayanin bata san matsayin annabi Musa ba shi yasa Allah ta'ala yana amfani da duk wanda ya so in yi ne ma ɗaukaka ya ma ɗaukaka duk wanda ya so in yi ne ka samu wani cuta a yi amfani da wani amma kaddara ce daga Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa shi mumini ba shi da abokin gaba ba mai baka ba mai hana ka ba mai rayar da kai ba mai kashe ka arzikin nan kuma na Allah tabaraka wa ta'ala ne tako-tako yana iya kawo shi amma da yake imanin mu yana da rauni sai ka samu ga Allah yana bayani amma muna wani ɓangaren daban kaga Musa alayhi salatu wasalam ya isa aya ga mutane na cewa duk abinda Allah ya rubuta sai ya faru saboda ba shine ba aka kashe ɗaruruwan yaran mutane aka kashe saboda Musa alayhi salatu wasalam to ga Musa an kawo shi gaban Fir'auna matarsa ta ce ba za a kashe shi ba ba wai ba a ganshi bane da a ce ruwa ya dauke shi yanzu ya kai shi wata kasa daban to kaga sai a ce ai ya tsallake ne a'a an kawo shi gaban Fir'auna Allah ta'ala ya ƙara mana imani now and what remained was a command to be given by Fir'aun for Musa to be slaughtered as other baby boys were slaughtered however Allah the Most High intends to make Musa what he was therefore he saved him from the anger and from the knives of Fir'aun وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك the wife of Fir'aun Asia
who was a believer in Musa alayhi salatu wasalam, she said, "Oh, Fir'aun, this boy will serve as qurrat ayn, a comfort, a source of happiness for you and I. Therefore, la taqtulu, do not kill him. Do not kill him. Asa an yanfa'ana." Another reason, after being a source of happiness for us in this house, asa an yanfa'ana, he will be a source of benefit to us. Aw natakhidhahu walada, let us even adopt him to be our son, our adopted son. So therefore, he should not be killed. Rather, he should be adopted as our son. So now, a special baby. Allah the Most High, as He promised to protect him, now you can see the protection has started manifesting. Asiya, the wife of Fir'aun, gave command. As Fir'aun used to terrorize his people, in the house there he was being remote controlled by his wife. Just as many husbands today, if they are in their offices or in their market, nobody can go near them because they are terrible. However, in the house they were being remote controlled, they were given order, and they cannot dare contradict what their wives said. So this was the case of Fir'aun. So Asiya said that, "Qurrat ayni li walak," this boy will serve as a source of comfort and happiness for you and I, and therefore you should not kill him. He will be a source of a benefit to us. Therefore, we should adopt him as our son. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, however, they perceive not. They do not know that that baby was going to be the one who will topple the power of Fir'aun. They do not know that that baby will be a messenger of Allah who will be sent to Fir'aun. Therefore, Fir'aun accepted Musa to be left alive, for him to serve as a qurrat ayn, for him to be a source of benefit, and he is now adopted as their child. What a wonderful child from Allah subhanahu wa ta'ala, who ordained that Musa will be saved as he promised his mother. This indicates that whatever Allah subhanahu wa ta'ala destined that you are going to be, nobody can stop you from being that personality. If Allah the Most High destined that you are going to occupy a particular position, no matter the number of enemies ahead or in front of you, no matter how influential or connected they are, there is no way they can continue to plot and plan, and in the end Allah the Most High will make you to reach that particular position. If Allah the Most High, on the other hand, decide that you are not going to get a particular thing, or you are not going to reach a particular position, no matter how well connected you are, no matter how influential you are, there is no way you can reach that. Therefore, this is enough for us to believe in Allah, that He is the giver and the taker, and He is the one who makes an individual what he is or who he is, and therefore we submit to Him and look for influence, power from Him the Most High. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. نعم الله تبارك وتعالى وأصبح فؤاد أم موسى فارغا سي أكا واي غري زوجير maman annabi Musa alayhi salatu wasalam ta cika da wofinta. Wofintar ta zuciya ita ce zuciyar da ta shagaltu da wani abin da ya dame ta. Zuciya idan aka wasafta ta da wofinta, to ta wofintu, wato ta shagaltu, ta cika da tunanin al'amarin da ya dame ta. Kamar yanzu a ce mutum mahaifinsa ya rasu, a daidai wannan gaban na rasuwa zuciyarsa zai cika da tunanin irin matsayin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko wani wanda yake nasa, wanda yake tare da shi. To mace yadda take son ɗanta, duk da maza suna son 'ya'yansu, amma su yadda Allah ta'ala ya yi zukatansu da rauni,
idan ka taba danta mace ko fada yara suke yi guda biyu danta baya da gaskiya idan ba samu mai imani ba kullun wannan dan wanda ba nata ba shine mara gaskiya idan da ba kowa a wajen suka yi fada sai ta buge wancan ta dauki nata wuce da shi yawanci mata haka suke saboda irin kauna da soyayya da tausayi da Allah ya cika zakatansu da shi na yansu shi na biji koda yana da son dansa galibin sa ba wai irin sakwasakon maza ba zai yi adalci ce dan nasa ne baya da gaskiya kuma ma ya hukunta shi amma mata kadan ne saboda irin wahalhalu da suka sha wajen ayyan nan nasu da dauka a ciki da saukarwa da wahala namiji bai sha wannan wahalar ba to amma duk da haka kuma can da saboda barazanan fir'auna saboda sharrin fir'auna mace ta yadda a daudanta a jefa shi a koki ai fir'auna mugun ka ne to sai haka ta cika da zuciyarta ya cika da tunanin Musa alayhi salatu wasallam ko da yaushe ba ta da wani lamari tana cikin bakin ciki tana cikin tunanin alkawarin da Allah ya mata yaushe ne wannan alkawarin za a dawo da wannan dan kai da ba dan imani ba ai mace ta dauki danta ta jefa a kogi mai kama da teku to al'amarin ba maganar nutsuwa kuma har sai ranta ga danta shi yasa Allah ta'ala ya wasafta ta da wannan wasafi da imani yana iya cika da sharri yana iya samun rabi da rabi to sai Allah tabaaraka wa ta'ala ce in kadat litubdi bihi kadan ya saura ta fallasa wannan al'amari ta yi ta ga mutane ce ai dan nan danta ne an riga an dauko shi an kawo shi fada labari ya bazu ko ina a kafafan labarai duk sun dauka cewa an kawo da fir'auna zai yanka shi an yi smuggling yaro ana so a wuce da shi fir'auna karfinsa yasa an kawo yaro labari ko ina ya bazu kadanta ce danta ne saboda gashi za a yanka danta duk da imanin abinda Allah ya mata alkawari zai tabbata da kadan in kadat saura kadan litubdi bihi ta watsa wannan labarin laula an rabatna ala qalbiha da ba dan mun daura zuciyarta ba inji Allah tabaaraka wa ta'ala muka daura zuciyar saboda zuciya komai a cike yake da yanzu katan mutane za su yi kyau to ba za a samu tashin hankali a rayuwar duniya ba kuma lahira aljanna za a shiga yanzu ne muke da yawa a masallacin nan da za a ce da abincin mu da abin shan mu da wajen kwanan mu da iyalan mu za mu rayu shekara guda komai ana ba mu shi kar kowa ya dauki abin kowa to zaka samu kowa yana cikin nutsuwa baka da matsala hansar dinka ba mai dauka wayanka ba mai dauka kudinka ba sai ka kai banki ba gashi nan ka tara shi ba wanda zai dauka ina matsala take saboda zuciyar kowa yana da haske baya bukatun yayi barna ai wannan waswasan daga zuciyar ke zuwa kana son kaza zaka dauki kaza zaka wayo kaza zaka cimma kaza duk a zuciyar ke Allah ta'ala ce wannan zuciyar da yake kai komo sai muka daure shi shi sa idan Allah yana so ya taimaki bawa cikin abin da zai mashi ya kare zuciyarsa daga waswas da kawo wato shirye-shiryen barna shi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya sujjada waje mafi kusa da Allah tabaaraka wa ta'ala gare shi sai ce Allahumma ya muqallibul qulub sabbit qalbi ala dinik ya ubangiji wanda ke jujjuye zukata domin zukata wato ba su tsayawa a waje guda Allah ka daure zuciyarka ka tabbatar da wannan zuciya akan addini idan aka tabbatar da shi to shikenan zai tabbata to shi sa ita ma saboda tausayi ba wai bata yadda ba saboda tausayi sai Allah ya daure zuciyar shikenan sai ta yadda ga labari ko ina bata fada ba bata ce komai ba kuma ta yadda wa rabatna ala qalbiha laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin sai muka daura zuciyarta domin ta kasance cikin masu imani cikakken imani domin da ta kuskura ta je ta fadi ko ta yi wani abu wanda ke nuna haka alaman cewa bata yadda ba kenan cewa za a dada danta da an bar ta da aikin ta amma sai ta yadda bata fadi ma kowa ba duk wannan labarin da ake kai ko mutuna ji a kunninta domin ko ina an ji labarin an kawo jariri fadin firauna شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ذكر شيء سيتجاوى يا هر موسى عليه الصلاة والسلام وقال لأخته قصي كبساو قصي كبساو كبساو كيغانو مني لبار موسى kaga dai nan ba magana ta ba illa tace yayin Musa ta bi sawu ta je ta samu menene labari kuma duk dan adam zai samu irin wannan wato ainin tunani saboda so da Allah ta'ala ya kulla tsakanin mai fa da ayyan su in aka ce mutun ga dan sa ko ga yarsa to akwai wannan danko na soyayya wanda baka san mata ina ya fito ba to wannan yasa tace wato yayin Musa ta busawo taje ta samu menene labari wa qalat sai tace ita mama annabi Musa alayhi salatu wasalam li ukhtihi ga yar uwar Musa wato yayin Musa kusi ki busawo ki nemo min labari fa basurat bihi an junubin sai ta busawo sai ko ta gano abin da ke faruwa daga nesa akai kai ce da dai Musa nan ba yanka shi ba ana rigima tunda Hajiya ta ce ba za ta bashi ba Fir'auna ya rasa yadda zai yi ransa boka dai ya ce mai ko kuma sun ce mashi dan nan namiji a cikin bani Isra'ila ke Musa ko ba a gane wane ne ba shin a bangaren Kiftiyu ne ko a bangaren bani Isra'ila ga dai jariri da ma dai a ce an gano cewa yana bangaren Kiftiyu ne wato kabilan Fir'auna kaga da dan sun sauki a labarin da bukaye suka bayar dama idan baka bi Allah ba za ka buka shi yanzu Allah sa buka ne ana ta kai komo ga umurni na Hajiya yana nan su ma masu yankawan sun sa abin da face lady ta faɗa saboda haka dole su saurara ana nan sai ga yar uwar annabi Musa ta zo ta samu labari ta ma ganshi daga nesa ba kurkusa ba tunda ga sojoji ga yan security ga waya an kewaye ko ina jama'a kuma an taro a ga mai Fir'auna zai yi to bayan haka din ya gudana ta zo ta samu labarin da ga Musa ne a raye wa hum la yashuruna lokacin da ita yar uwar Musa take wannan alis su ba san yar uwar Musa ce ba yawa babu dangantaka babu wani labari domin duk labari ya dauke na cewa shi wannan yaron ina za a dangantar da shi wata kabila wani gida suwaye mutanen sa babu ba labari ko daya to hatta zo ita yayarsa ta gano cewa yana raye ta gano abin da ake ciki ba a gane cewa ita yar uwar wannan jaririn ne ba ita ma ta saje da jama'a ana ta bayani ka san jama'a dole ai bayani ha da aka da waje da makale ba ana ta bayani ba duk abin da ya shafi jama'a dole ai bayani aka ba da aka zamu har kauyuka an san budget ya makale Allah ya mana da sauki na'am still from the part of mother of Musa alayhi salatu wasalam she was only thinking about him she was about to reveal that she was his mother but Allah the most high made her heart strong but still she wanted to confirm beyond any doubt that Musa was alive then she made this strategy she asked his elder sister that is the elder sister of Musa alayhi salam she said posehi then you should watch from far distance go and disguise just like an ordinary person who had no relationship at all with Musa alayhi salatu wasalam go and look for factual information that you report back to me so that I will be comfortable that my baby was still alive so she disguised within the group of women so anywhere they are discussing she's in their midst discussing knowing the condition of Musa alayhi salatu wasalam just as any other woman will know about him so nobody will even suspect or think that she had any relation with Musa alayhi salam so
فبصرت به عن جنبي said, watch from distance. Don't go closely. Don't release any information. Don't allow anybody to know how related you are with Musa. Rather, you should disguise just as any other woman so that you find an information to confirm to me that will make me to know that my baby was safe and alive. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ However, they perceive not. They never knew that she was his elder sister, and they never knew that she was looking for information. She was serving as an SSS. She was looking for information. She would even discuss with this, tap information from this person, tap information from that, until she confirmed beyond reasonable doubt, yes, Musa was alive, and he was even adopted as a son in the palace of Fir'aun and his wife. Therefore, he is now from the royal family. He's member of the villa. Now Musa was in safe hand. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ They perceived not the condition of his elder sister, what she was looking for. Then she got all the information she needed and reported back to his mother. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون توشيكينا تسأب الأباري تاما غنشي an riga an kare an tattauna an yadda da abinda Asiya ta faɗa Allah ya ƙara mata yadda ba za a kashe Musa ba alayhi salatu wasalam to saura kuma a bashi wato ainihin cikakken reno wanda zai zanto ya dace da irin matsayinsa na wanda aka riga a fadan Fir'auna ba dai abinci ba kam ba dai wajen kwana ba ba dai bukar komai za a yi mashi saboda haka abinda aka so mai yi na shawara shine a tara mata masu shayarwa shi wanda aka kashe ƴaƴansu a kawo su a bawa waɗannan matan Musa alayhi salatu wasalam ko zai sha nonansu wannan shine abu na farko da aka yi sa'annan duk wacce ta dace Musa ya kama nonanta zai sha to za a mata gida na musamman a cikin fada za a sa mata albashi na musamman sannan ita ma ta zama 'yar fada kuma za a ci gaba da kashe yaran mutane domin ana tsammani har yanzu yaron yana nan ba a kashe shi ba ashe zai ci abincin Fir'auna sha abincin Fir'auna ya sha ruwansa ya kwana a gidansa a kula da shi kuma shine zai zamanto ya kifar da mulkin Fir'auna wani abin sai Allah tabaraka sa duk wanda ya tawakkali akan Allah ya more rayuwa duk wanda ya dogaro akan wani to wancan din mai karewa ne kai ma za ku kare tare da shi shikenan sai aka yi shela aka yi yekuwa aka tara mata Allah ta'ala ce haramna alaihi al-maradha min qablu sai muka haramta wa Musa maradha wato nonon wayannan matan da aka kawo wannan ta gwada kowa yana son ya zauna a fada a bashi albashi wannan ta gwada Musa ya kisha wannan ta gwada Allah ta'ala ce muka haramta wa Musa shan nonon su kaga ai jariri bai san komai ba amma sai Allah ya haramta mashi kama maman wayannan matan kowace ta gwada sai yake kowace ta gwada sai a nemo kuma wanci aje a gwada aka dinga gwadawa aka dinga shiga layi to yanzu aka ce zaka zauna a bila aka abin nan ai baka da matsala ba dai na kudi ko na abinci ba kuma bila irin na Fir'auna mugun kaya wadda daman duk dukiyar hannun tsaki sai da ya ga dama yake da shi aka yi ta ruwa ana zuwa babu wadda Musa ya kafi nonanta ita kuma yayarsa tana nan tana ganin abin da ke faruwa an buga an daɗe an buga Fir'auna yana son da gaggawa a samu nutsuwar Musa saboda nutsuwar hajiya za ta yi da hankali sara kowa yadda ake bi ana kashe yaran mutane haka ake bi ana nemo mata alati da su zo a gwada su to sai
Allah ta'ala ce mu muka haramta mu Musa shan nono wa'annan matan min qablu wato gabanin aka kawo mahaifiyarsa kenan min qablu gabanin aka kawo mahaifiyarsa duk macin da ta zo Musa bai sha nononta ba fa qalat sai yayar Musa ta yi magana tace hal adullukum ala ahli baitin yakulunahu lakum shin kuna so in nuna muku gidan da idan kun kawo wannan matan gidan Musa zai karbi nononta babban magana a tuni aka je gidan aka je aka dauko mama Musa tunda kowa ma yana kawo haka maganar cewa a ce wani abu bata taso ba aka kawo ta maman Musa alaihi salatu wassalam to ai sai kaga mata wannata a ce ga ta za ta zo gidan Fir'auna kuma ga jama'a an taro kuma ga jaririnta nan ai in ba sa aka yi ba sai abin ya baci ta kame ita ma kaman bata san Musa ba wannan barbarin da ta yi da wayewaye duk ta kame ta duk inda an riga an daura zuciyar Allah ya daura zuciyar ta kama bata san shi ba aka mika mata Musa ta mika Musa nono sai Musa ya sha nono Asiya hankalin ta ya kwanta dole hankalin Fir'auna ya kwanta amma hankalinsa a tashi yake saboda ya yadda da bokaye duk da ana haka Fir'auna yana cikin tashin hankali amma tashin hankalin a saba ma hajiya to wannan tashin hankalin ya fi wannan tashin hankalin saboda haka sai dauki ɗaya daga cikin tashin hankalin mafi karanci ya dauka shine Abu Umar nan hajiya Allah ta'ala ya raba ka da irin wa'annan matan wanda za su fi karfinka kuma ya haɗa ka da mai imani irin ta fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakulunahu lakum wa hum lahu nasihun idan wannan wannan gidan idan na baku shawara ku zo da su bayan Musa ya karbi nonon wannan matan ko wannan gidan za su danga baku nasiha yadda za ku kula da Musa ƙwararru ne wajen bada shawarwarin yadda ake kulawa da yara kalkenan bayan ma shan nonon akwai shawarwari za su danga bayarwa duka biyan su za a yi duka komai suka yi sai an biya su tunda Musa ya kama nonon mahaifiyarsa aka sa musu albashi aka ba su gida aka yi musu duk abin da ake yi wa dan adam na girmamawa saboda su dauki su kula da Musa alaihi salatu wasalam shi Fir'auna shi zai kula da Musa alaihi salatu wasalam there was problem with Fir'aun which is why because they were looking for a witness a woman who will be paid to breastfeed Musa alaihi salam Then an announcement was made. So many women were invited in order to see whether Musa will suck their breast. Allah subhanahu wa ta'ala in his own wisdom says, وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلُ We prevented Musa alayhi salatu wasalam from taking from all the witnesses who were brought in order to see whether Musa will suck their breasts. If this one tries, Musa will just turn away. So all the women where Musa was prevented from taking their breasts, then this very important baby, now how is he going to be fed? Was he going to be allowed to suffer or to die or to start crying? That one will never be done because he is the child of the first lady. So the elder sister of Musa who disguised to tap information to know whether Musa was safe and alive, she was in the midst of those women. And she witnessed that Musa refused to breastfeed from any of them. So they were just looking blindly, they were just looking for an alternative. Who was that woman who will be brought so that Musa will take from her breast. Then thereupon she spoke. Said, Hal adullukum ala ahli baitin yakulunahu lakum. I have an idea. I know a member of families who would be able to breastfeed this baby. Should I inform you? Should I give you that detail, that story? Should I lead you to the family
who will breastfeed and take care of this baby, وَهُمْ لَهُ نَسْهُونَ, and they will take care of him in a good manner. So that was the sister of Musa. Nobody knew that she was related with Musa alayhi salatu wasalam. Of course, that was what they were looking for. Therefore, there was no element of hesitation. Then her proposal was accepted. Therefore, let her take the people of Fir'aun to that family who would be able to breastfeed Musa alayhi salam. Allah the Most High is wonderful. Then she took them to their house. They met the mother of that elder sister of Musa alayhi salatu wasalam and the mother of that high class baby whom there was confusion who was going to breastfeed. They went and discussed with her that we had a baby in the palace, refused to take from the breast of any woman that was brought to him in order to breastfeed him. So we are inviting you to try whether you may be lucky, because it's lucky. Because if he happened to take from her breast, then now she will be paid heavily, she will be honored. She's now under the cover of the villa, therefore she is now highly placed woman. Then she said, okay, let us try. Then she was taken to the palace and Musa was brought. Allah the Most High made her heart to be strong, because if not, Allah the Most High strengthened her heart. By just seeing Musa, she will start weeping. Her body will start shaking. Then she has seen her baby. Then from there, they will understand that there was something between this woman and this baby. But Allah the Most High made her as if she did not even care about Musa. She tried, and then, alhamdulillah, Musa breastfed from her. Therefore, now, being his mother, ordinarily she will be happily to breastfeed him without any payment from anybody, but now she is now the one to breastfeed Musa with salary, with honor, and now highly placed women. Allah subhanahu wa ta'ala is wonderful. فَرَدَدَنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقَّ وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. هكا الله تبارك وتعالى فَرَدَدَنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ sai muka maida annabi Musa izuwa ga mahaifiyarsa. Yawa ga annabi Musa yanzu ga mahaifiyarsa, ga kuma wato ainihin daukaka da daraja da kula na musamman. Allah ta'ala ce kai ta karra ainuha, saboda samu sanyin idan da nanta wadda ta rasa tuntuntune tana tunanin danta. Wala ta zan kuma dan kata bakin ciki. Wali ta'alam kuma ta sani, kaga abubuwa da yawa, sanyin ido, katta bakin ciki. Wali ta'alam kuma ta sani, anna wa'adallahi haqq, cewa alkawarin Allah gaskiya ne. Duk lokacin da Allah ta'ala ya ma alkawari ka yadda haka abun yake. Ai cikin abin da muka samu rauni shine rashin yadda da alkawarin da Allah ya mana. Ba gashi amma alkawarin aljanna ba za a mutu a cikinsa ba, amma saboda rauninmu sai mutum ya kasa yadda cewa lahiran nan fa ina an je ba za a mutu ba. Wannan ma kowa ya yarda cewa za a mutu, kowa ma yana mutuwa. Ya za ka yi asarar wancan saboda wannan? Amma saboda rauninmu muna ganin alkawarin kawai ba gaskiya ba ne. Shi ne Allah ta'ala ce domin ta tabbatar da cewa alkawarin Allah da ya mata gaskiya ne. Walakinna aktharuhum la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba su sani ba. Mafi yawan mutane ba su san cewa idan Allah ta'ala ya alkawari, Allah ta'ala mai cikawa ne ba. Ko a aikace ko a imanance. A imanance mun yadda, amma a aikace baya nuna haka. Da yawa mutane ba sa yarda da alkawarin Allah. Shi ko Allah baya saba alkawarinsa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya canza alkawarin da yi. Shi yasa ga Musa, ga mahaifiyarsa, ga ɗaukaka, ga dukiya, gashi an kashe yaran mutane a banza, kuma za a cewa ta kashe su. Ga Musa kuma yana nan. Shi yasa in Allah ya rubuta maka abu, duk duniya ba mai iya hana. Duk duniya idan aka taru ba Abuja ba,
ba za su yi hana abin da Allah ta'ala rubuta maka shi. Amma imanin mu ya da rauni. Shi yasa kissosi na Qur'ani kissosi ne na gaskiya ba na ƙarya ba, na su ƙara wa mutum imani yadda abin ya faru. Ba ma zai faru ba ne, a ya faru. Allah ya ƙara mana imani. Musa, now was taken back to his mother. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha. Now he made, his mother met him. She was given custody of Musa to breastfeed him honorably with a payment. Allah the Most High reunited Musa with his mother. Kay taqarra aynuha, for her to have comfort of eyes, meaning for her to be happy that she parted with her baby, and now Allah subhanahu wa ta'ala has returned him back to her. So now the promise of Allah subhanahu wa ta'ala made to the mother of Musa has started manifesting. Kay taqarra aynuha wa la tahzan, and she would not grieve, she would not be sad, she would be happy that she is reunited with her baby. Wa li ta'lama anna wa'da Allahi haqqun, and for her to know, to believe and accept that the promise of Allah subhanahu wa ta'ala is ever true. Whatever Allah the Most High promises, then that will ever happen. If you did not see it happening, it will definitely come to pass, because Allah the Most High does not fail his promise. لِتَعْلَمَ أَنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. However, many people do not know, do not believe that Allah the Most High, when he makes promises, he does not fail his promise. Our problem is that we are weak in terms of our iman. If not that, all that we read from the glorious Quran, that Allah promises believing servants this and this and that, that is ever true. Only that we have doubt, we have weak iman. Now you can see, because Musa's mother had a strong iman, she believed that whatever Allah promises, it will ever come to pass. Then now you see Allah subhanahu wa ta'ala reunited her with her baby. Now she was being paid honorably and she is being recognized. She is known, she is an important personality in that great in that society. And then she also confirmed that the promises of Allah subhanahu wa ta'ala are true. However, many, except few, who believe in Allah and have that strong iman, that who will believe in this. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَاسْتَوَى آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ, yayin da Annabi Musa ya cika karfinsa, ya kai wato ainihin manzali na karfi, ba na rauni ba. A lokacin da ya kai wannan daraja na cikin karfinsa, wastawa, sannan kuma ya daidaita, atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi wato ilimi da kuma wato ainihin hukunci. Duk muka haɗa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da hikima da ilimi duk an bashi. Wa kadhalika, Allah ta'ala ce hakanan najzi almuhsinin, hakanan muke saka wa mutane ainihin mutanen kwarai masu kyautatawa. Duk mai kyautatawa, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bashi ba zai mai sakayya, domin daraja ce babba idan kana kyautatawa. Annabi Musa ya kasance mai kyautatawa, gidan sun kasance masu kyautatawa, to saboda haka sai aka musu sakayya daga Allah tabaraka wa ta'ala. Haka Annabi Yusuf aka yi mai irin wannan tukuici, ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiyu ajra al-muhsinin, duk wanda yake jin tsoron Allah yake haƙuri, to Allah bai tawaye ladan wa'anda suke kyautatawa. Kuma shi kyautatawa wato al'amari ne babba, na idan kana wani abu, wannan abun ka kyautata shi, ka yi shi, ka yi inganta abin da kake aikatawa. Idan kana sallah, kar ka yi wasa, ka kawo hankulanka gaba ɗaya, ka tattaro shi waje guda, ka mai da hankalinka gaba ki ɗaya wajen sallah,
kai sallah mai kyau ba sallan da rabi kana tunanin wani waje ba ba sallar da kawai kana dora goshi kana daga kana rukuwi kana daga kawai wasa ba haka idan zaka bawa wani mutum wani abu ka bashi abu mai kyau kuma ka bashi da usulubi mai kyau da girmamawa wannan shine daraja na kyautata abu komai zaka yi ko magana zaka yi ka kyautata magana ko fuskantar mutum zaka yi na kana tarbansa ka saki fuska ka kyautata wannan tarban shi yasa bayin Allah masu kyautatawa Allah baya barin su ya kyautata musu Allah ya sanya mu cikin masu kyautatawa the brother is asking of the position of an applicant or someone who is looking for a job and then before he is given that appointment he has to pay he has to give money what is the position of that the best in this case as Malik has explained is for one to rely on Allah subhanahu wa ta'ala have that reliance pray to Allah the most high to give him that job certainly if Allah is kind whatever is the hurdle Allah subhanahu wa ta'ala will make him to get that appointment if it is not meant for him since then Allah most high there is no way he can get it however some may say that it is the order of the day whoever gets that appointment if not very strong connection you must have seen him given bribery so however the best for one to measure for one to take is for him to rely on Allah subhanahu wa ta'ala just as Malan narrated the case of a young man who normally prayed in this mosque that all screening he participated in all the screening step by step he was successful then in the end it remains only releasing an appointment letter then somebody gave him a call that his name was among the shortlisted one however definitely his letter was not going to be released until he pay money and this time around the sum of 250,000 naira so the young man was ready that he can take a loan so that by the time he got the job he would be able to settle the loan in a installmentally however he came to seek for advice and guidance Malan told him that no he should not give any money let him go and observe Nafila pray to Allah subhanahu wa ta'ala and ask that person who called him that he should assist in the name of Allah subhanahu wa ta'ala so in the end he got the job alhamdulillah he's there in his place of work so we need to reinforce ourselves with a strong iman so that Allah will clear all hurdles ahead of us ina so ai mun karin bayani akan hukuncin samarin da zaka gansu cikin watan Ramadan amma ba su yin azumi kai wannan a Najeriya kuwa galibi gaskiya mu an Allah ta'ala ya sanya mana san azumi in Najeriya to amma aka samu wannan to lalle barnan ta kai inda ta kai saboda hatta matasan masu shaye-shaye yawansu idan ana azumi ba sa shaye-shaye kuma suna azumin sai dai su yi buɗe baki da abin amma sai ka samu suna cewa yanzu lokacin azumi ne ba wai tuba suka yi ba amma suna azumin to amma in aka kai ga cewa an ma samu yadda ba sa azumin to wannan ya yi muni ƙwarai da gaske sai dai kawai a yi musu addu'a kuma wa'anda suka san su yi musu nasiha cewa sun dabda su bar musulunci su koma kafirai domin bambancin musulmi da kafiri daman sallah to ba sallan ba azumi kaga an koma can kenan Allah ya sauke na shahru ramazan alladhi
dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar Nawa Properties Limited sun hada da Nawa Properties Development Site dake Kado District babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan New Complex dake area 10 Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarin Fa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarin Fa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited barin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited